ke son sa bai bidar kake yin kuka don ku hannu guda ko baya ɗaukar jinka. Na sani Abdul kun Maryama ka zama bukka duk abin da kake so za ta ma ba shakka. Kun yi dace kun bar waɗansu layin baya. Gaisuwa zama wurin masoya masu kama ɗai. Kun amince lamarin ku ya wuce mini ko dai. Zan yi aure haɗin ku walla yayo daidai. Yanzu bauta za ku yi ku damke so shi ɗai. To amarya da ango za na ɗan ja baya. Ga amarya ga ango bikin ku na yau dango. Abdul M Ali ga Maryama ka zamo jigo. Abdul M Ali ka sake damtsanka wurin Maryama ba ka da tamka. Auren ta da kai a yau ya sa ta kai kuriya. Sai amarya da ango lokaci yayi manya. Abdul M Ali da Maryam yan yaye na hange masoyan ko ga su kan laye. To lallai kun more ba ku juyaye. Harun na alale ga bai ta kan nayo hayya. Sai amarya Maryama gani na zo. Nai waka ta biki take ta hazo. Taron na kuna gabacin kanzo. To tilas in taka karkumin gozo. Abdul M